Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'ummar jihar Zamfara, al'ummar Katsina, wato musamman Katsina ƙaramar hukumar mulki ta Kankara da ɗan Musa. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato wannan sanarwa ce ta gaggawa dangane da haɗarin da ya faru a shekaran jiya, wato ranar Attanin, shine ranar Monday kenan. Cewa 'yan uwanmu Hausawa sun taso daga Benin, wato a wani wuri da aka ce mai Ekenwa. Mota ta yi kwana biyu tana ci da wuta. To a takaice dai mota ta ɗauko mutum 20, kuma waɗanda suka fita daga ciki ba su da yawa. Wasu sun ƙone ƙurmus, kamar yadda za ku gani a hoto. Zan aza muku, ba zan sa bidiyo ba. A cikin hoton za ku ga hoton motar, amma insha Allah zan je wurin da kaina don in kawo muku cikakken abin da ya faru a wurin. Sai dai kafin nan muna kira ga 'yan uwan duk wanda ya san cewa ɗan uwansa ya taso daga Benin zuwa jihar Zamfara ko kuma zuwa Katsina, ya yi ƙoƙari ya tuntuɓa. Yana iya yiwuwa yana ɗaya daga cikin wanda sun ka samu wannan jarabawa har sun ka rasa rayukansu. Don haka insha Allah zan aza muku wato asalin lambar waya ta shi ciyaman ɗin na wannan kasuwar inda abin ya faru, domin ganin cewa mutane sun zo amma yanzu kowa ya wace. Bayan mun yi waya da shi yaka cewa akwai wanda ya zo ce shine ciyaman daga can inda motar ta taso. Waye gari kuma ko da an ka duba ya tsere, kuma mutane kusan kowa yanzu dai an dare, an dai bar gawawwakin. Yanzu haka gawawwaki suna nan wurin. Shi ya samu ka ce bari mu yi muku wannan bidiyo din don sanar da kowa da kuma kira ga duk wanda ya zama cewa yana da ɗan uwa da ya taso daga Benin wanda zai je a Zamfara ko Katsina, da Allah ya ƙoƙari ya zo ko kuma ya tuntuɓi mafi kusa daga cikin waɗanda suke kusa ga waɗannan wato kasuwanni, kasuwar Iruwa musamman. Mun yi waya da ciyaman ɗin, wato shine Abdulrazak, kamar yadda za ku ji a cikin wato hirar da mun kai da shiya. Ubangiji Allah ya ji kan waɗanda suka rasa rayukansu, mu kuma Allah ya tsare mu, Allah shi kare mu. Wannan shine dai a takaice. Ku saurari yadda mun yi da shi wato ciyaman ɗin wannan kasuwa dangane da abin da ya faru da waɗannan 'yan uwa namu, wanda har yanzu ana nan dai ana cewa a yi masu sutura, wato a je a kai su makwancinsu, kuma 'yan uwansu an gagara a gano su. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.